is ala amwalihim wa shidud ala qulubihim. Rabbana damis ala amwalihim wa shidud ala qulubihim. Kafa takwas shi ma yanda ya sawwaka. In ma ka yi so ɗaya ne yau shikenan. In ma ka ta yi ne har yanda Allah ya tsaye da kai shikenan. Muna so don Allah ‘yan uwa ai wannan insha Allahu. Sannan kuma muna ƙara sanar da lalle wanda suka san sun ba mu aiki ba a cika musu alƙawari ba ko ta wani fannin aiki su mana magana, ko in ka ji ɗan uwanka na ƙorafi ko ‘yar uwa to lalle su tunashe mu abubuwan ne da yawa, kuma an samu kurakurai da kuma na ayyukan wasu wanda har yanzu dai akwai wanda muke cikiyansa ɗan fage ne, shi ma ba mu ba shi aikinsa ba, mun rasa nambansa. To alhamdulillahi a gurguje mai suna Muhammad mai mahaifiya Fatima mai babban suna kenan, yana da burji na dalu. Dalu hawa'i ne, yawwa hawa'i muna da jauza'a, muna da dalu, sannan kuma muna da mizanu. To shi wannan shi ne namba na 11 a cikin burjai. A turanci muna kiransa da Aquarius in astrology. To zai iya sana'an transportation and communication, irin su aikin jarida, aikin ɗamara da dai sauransu a taƙaice kenan. Na'am, to na biyu muna da Aminu mahaifiyarsa Aisha. To Aminu mai mahaifiya Aisha yana da burji na himlu. Ita hukuncin Aisha ana rage namba 1, 377 ne adadinta, amma ana cire 1 kaga zai bamu himul kenan. Shi kuma zai iya yin sana'an gawayi da fetur da gas kuka da abin da ya danganci kafa kamfanuka da kuma abin da ya danganci wato